Shin jan ya Na'am. tallafin man fetur ɗin nan zai hana sata fetur a Najeriya? Wato shi yasa na ce tsarin da ya ɗauka ya yi kuma bai yi ba, ya yi domin dole hakan ne za a yi. Bai yi ba shi ne akwai matakan da za ka ɗauka kafin hakan ta zo dake zuwa dake, bayanin da nake yi kenan. Saboda yanda abin ya dakule, kuma saboda yanda wanda suke cutar Najeriya a kulli yomin suna samun kuɗi, a kulli yomin biliyoyin dola na tafiya. A kulli yomin na gaya maka, don yanzu misali in maka 'yar tambaya, Najeriya ita memba ce ta ƙasashen da suke fitar da mai. Najeriya a kan nata da aka bata shine ta rika fitar da biliyon miliyan biyu na barrel a kulli yomi. Amma in ka tsaya ka duba shine wannan miliyon ɗari miliyon ɗari biyun da miliyan biyu kai da ake ɗauka na barrel a gaskiya shine to nawa ne kuɗinsa, nawa yake shiga aljihun Najeriya. To kuma wanda ake ɗauka wanda ba a sani ba fa, wanda OPEC ba ta sani ba fa, jiragen ruwa da yawa suna nan. Bayan nan marin kaɗai kamar ana cewa gangar man fetur da gangar crude wato ɗanyen fetur da ake haƙuwa ma bata kai bata wuce 700,000 ba, duk da an kai da miliyan biyu za ta sayar Najeriya. To duk da haka kuɗin da ike shigowa an ka duba abin da ake ɗauka ya bambanta da abin da ake gaya al'umma. Kuma banda wannan ai ba wannan da aka ce Najeriya ta ɗauka ba, akwai mutane 'yan tsiraru wanda yake su ba kai suka taɓa abin mai a Najeriya ba, su ma suna da nasu rijiyoyin man. Kuma akwai abin da yawancinsu suke ɗauka ba sani, akwai bututu da suke fasawa na cikin teku da na kuma fili, kuma su ɗauka suna kai waɗansu kamfanonuka a ƙasashen waje da suke amfani da su. Wayannan kamfanonukan ƙasashen waje musamman ƙasashen turawan nan, idan ka taɓa galan guda yau sai sun yanda za su yi su ɓata gwamnatinka, su ɓata sunanka, su zage ka, su yanda za su yi su hana ka su hana ruwa gudu. Haka ne su suke, kana taɓa mai kaman ka taɓo yakin duniya ne su a idonsu. Ba su taɓa gamsuwa da satar da suka yi a da ba da wacce suke yanzu su a makarabansu na cikin gidan Najeriya da waje wanda suke yakan a baccan nan dai. To ba su taɓa cewa mun gode Allah, Allah ya bamu kuɗi zuwa kaza aljihunmu ba. Kaga ba ka jinsu suna zakka. Ba ka ji suna ba yara takardu su je makaranta ko tallafi, ba ka ji su suna taimakon marayu ko kuma mata zawarawa, ko kuma ka ji suna waɗansu abubuwa na neman wa mutane aiki sai su sata su kai kuɗin a waje, kuma sun fi kowa zagin kowa. In kuma magana ta tashi za su gaya maka su ne manyan ƙasa. Ina mafita ga Najeriya kenan? Mafitar shine sai an haɗa kai, an haɗa kai sosai da masu kishin Najeriya. Shi da Allah ya ba mulkin yanzu dole ya samu masu kishin Najeriya, masu tsoron Allah, wanda suna nan a matsayinsu su na uba ne, masu tunanin Najeriya da tausayawa Najeriya da 'yan Najeriya. Kuma dole sai an ɗauki matakai masu ƙarfin gaske na tsaro, sai an ɗauki ƙarfin matakai na sani cewa ba za a rika aiki a cikin duhu ba. Da hikima yau duniya ta ci gaba, akwai hanyoyin sanin yanda ake riƙe ƙasa a cikin duniya. To irin wayannan matakan dole ne su zo Najeriya saboda martaba da arzikin da Allah ya yi wa Najeriya. Da kuma miyagun da suka rantse sai sun takofar da Najeriya, kamar yadda na ce maka tun 1972 aka yi wannan tsarin, kuma har yau akai suke suna kashe kuɗi akan yadda za a yi a hana Najeriya. Kuma duk wani ɗan Najeriya da aka samu wanda yake shi yana da wannan zuciyan kishi na Najeriya, to shi a gurinsu su na wajen da 'yan Najeriya wannan mutum maki ne a gare su. To sai an zauna an tsara matakai haka ake yi, sannan a riƙe abu. In kana da gwamnati ka san cewa ai ga abin da yake ciwo ƙasa, yake fitowa a ƙwarya, fitowa a ƙwarya, to wannan sai ka zauna ka shirya, ba ka yin magana kai tsaye kawai, sai ka zauna ka shirya, akwai tsarin da ake bi a bi don su ka san cewa idan kai haka su kuma za su yi haka. To sai ka tsara ka yi samowa waɗannan abubuwa hanyoyi, in ba haka ba akwai ƙasashen duniya da suke da mai, su ma kowace ƙasa da irin tata. Misali yanzu ba ka duba Libya, ai fada ake a ƙasar ko, amma inda ake ɗaukar mai sun kewaye sosai da manyan kayan yaƙi na waje, su turawan kullum suna nan suna ɗauka. Amma kaga ƙayan ƙasar ga su nan kullum a fada suke yanzu tun da aka jefa su haka. Yana da ɗaya daga cikin laifuffukan da gandafi shine tsare ƙasar da tsare man da tsare arzikin ƙasar. Yanzu ka duba Angola, su ma sun samu mai kaɗan, ka ga fitina da ta fara tasowa. Ka duba Congo DRC Congo, ka duba su ma'adanu suke da shi na gold da diamond da suke ƙasar da sauransu, ka duba fitinar da take nan. Ka duba Mali,
ka duba gol na Mali, ka duba yawansa tun daga Musa kanka Musa kanka Musa wanda shi ya fi kowa arziki a duniya saboda yawan gold. Gol din nan da an kwashe din yana kasashen Turai, amma an kaje Mali abin tausayi ne, ba komai da zaka nuna. To yau sai suka ce okay, gara yanzu lokaci yayi su sake tsari, kaga suna canja tsari daga yanda suke a da, wai ko za su samu dan sauki a tallafawa ƙayan ƙasa. To haka ne duk Afrikan ma haka take, ga arziki ga wahala, ka tashi tsaye ka nuna kai mai jajircewa ne da san ƙasa, kuma a tsane ka, kuma a ji maka a wulakanta ka. Haka take duk wani mai mulki shi kuma a Najeriya, in dai ba tashi tsaye ka ɗauki wa'innan matakan da kai ba, to lalle akwai matsala. To anan muke, kuma haka ƙasar take, haka irinsu ne suka yaƙi Janar Bacca, to kuma har gobe ba su fasa ba, don su kaman ƙuda ne ya gano inda zuma take, da kai da ka raba shi da wani wurin, sai dai ko ka rufe zuman da leda ko ka sa Sheltox. A yanzu kana magana yadda za a wato ciciba Najeriya, Najeriya ta fita daga halin da take ciki. Idan yanzu shugaba Tinubu ya baka mukami a gwamnatinsa domin taimakawa Najeriya, za ka karba? Idan an yarda da abin da nake gani ba, kishin Najeriya da tsarin da mu muka ɗauko a da ni shi ne a kaina, har yanzu ban taɓa canjawa ba. Ba kuɗi ba, ba dukiya za ta kai ni ba. Idan an ba mu aikin, za mu yi abin da zai kawo wa Najeriya sauƙi. Za a ba mu daman yin aikin tsakani da Allah daidai da rantsuwar da muka yi. Najeriya nan za a haɗa kai da mu, a ba mu daman cewa a gyara da tausayin 'yan Najeriya da Najeriyan kanta da sauran ƙasashen Afirka da suke samun taimako daga Najeriya. Ko kuma an ba mu ne saboda mu tsaya mai ta riƙe ƙaho, waɗansu suna ɗaukan suna jan madarar. In aka bi ƙa'idojin da za mu shimfiɗa tsakani da Allah, to sai mu sa hannu tsakani da Allah. Ni kuma na imani in dai har muka samu dama, za a ga bambancin. Don gaskiya ba ta da wahala, ƙarya ce da shakiyanci da aikin shaidan shi ne mai wahala.